Ya Fatima. Yalla tali. Tali. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. يعني ده عملية الحسن يعني؟ والله بس شغل خان علينا. يا الله سويكي. آمين يا ربي. الله متى غفر أباك رسولي. آمين يا ربي. تنزو. Shi yasa anti nan da ma nake so in tafi na je Taraban ko zan dan samu hankali na ya dan kwanta saboda idan ina ganin kike din ma zan ringa tuna can. Shi yasa bas yani ana dada na kun hinak ne shi nake yani. To shikenan Abakar. Na yadda ka je amma in ka je ka tuna kar ka je can ka shantake ka zauna. Ka san kuma ina nan. Insha Allah zan ringa zuwa muku ziyara. To shi. Nake da mai gidan naki insha Allah. To na gode yanzu ka samu kayan kwana da shi. Ba mai ban kwanan ba dai. Amma ko me ake ciki saki mai bayani. Ba na so kai nisa da ni. Ba komai active. Zan je dan kula. Abokina. Bacci kake yi? Abakar? Ina yi malashin. Ka ba zai da malashin. To buɗe ɗin mana. Wallahi bacci ne kawai ke damu. Sosai haka? Ka dinga bacci da daddare mana. Ko da na je na kwanta ma baccin baya zuwa mun sosai saboda tunani sai
Maluya ne. To ya me labari? Me ake ciki ne? Ka buɗe idan ka girgiza kanka mana. Wallahi bacci ya dame ni sosai. Gobe za ka tafi? Gobe za ka tafi? To, dama na so tun jiya ne mai magana. Ka gane abin da nake gaya maka ko? Na ce maka mai gida ya gaya maka ya ce maka ka rike amana kuma ka yi kiyaye 'yan mata da sauransu da kuma mugayen abokanai da kuma haka dai. Saboda haka sai ka gane saboda ka kiyaye. Da Allah ka sani na ma walat na zaida ba mu iya cin amana ba ko ma inda na mishkila kada ka je ka ja mana abin da zai zo ya dame ka ya dame ni tuna ka ga mu a nan kasar da yanzu mu marayu ne ko ba haka wannan mutumin ne kawai to da Allah ka yi a hankali ka ji ko da Allah لا يعني امشي من يعني لا خلاص كده والله ما مشكلة أنا نومي ما في مشكلة لا أنت قومي كمان روحي طب خلاص bari in je kitchen ni ban gane ba nan wai yaya aka lissafin nan yake ne haka kaga ne ga za ka gane ba gida ta ba gida ce amma billahi da zina la illa wa kaga me kasan nan ba inda ban taka da kafan nan ta ba amma a ce ni sai a dauke ni ba gida ce duk lissafi ni sai ga kuɗi bai kai mun ba kai ni Alhaji ban gane wannan labarin ba zan je kasuwa ai mun sane amma ni na ga shagon nan ya fi mun alheri na mako na zo Alhaji lissafin nan ban gane ba kai a Alhaji ni yaran nan naka gaskiya ban amince da lissafin nan ba to yanzu abin da nake so ka gane Assalamu alaikum. Ni na bari na kai Alhaji ni ba na yin mutum. Anu alaikum salam. Alhamdulillah. Dan gwari. Shigo ne. Barkan ku da san da zuwa dan gwari. Ku gama muna tun daga lokacin nake jin daɗin harka ba hayaniya ba komai za a samun kaya na ka ba da mota a kai min gida. Amma wannan karan Alhaji ni na zo na yi siyayya na koma na ga ba daidai ba. Al'amarin alisabin kuɗin Alhaji don Allah bincike yaron nan. Ni yaron nan ba aminta da shi ba. Mu a nan wa muku ba ma so cuci mutum. A kodowar lokaci mutum ya zo muna son faranta masa rai ya samu biyan bukata yadda ya kamata. Na kai Sani ya aka yi haka har wannan bawan Allah ya zo da complain akan sayayya. Alhaji ga abin da ya siya nan. To Alhaji ya yake so in mai gashi nan buhun shinkafa 11,000, Hollandia 3,000, ga 20 ga 15 ga 10. Ba haka bane gashi nan 70,000. Ba kauye ne ni sak amma lissafin nan Alhaji ni ban yarda da shi ba. Ni ba kauye ne amma ban yarda da lissafin nan ba. Alhaji wannan lissafin ba haka yake ba ai 59,000 ne ba ma sai Waye ya gaya ma wannan lissafin ba haka yake ba. haka ne mana 79,000 malam me nan ka a ciki ne ba ma sai kun ji ko ina kun sha wahala ba 59,000 ne. 59,000. 59 ne yes abun nan haka dai. Ta 59,000. Gani? 59 Malam, kwastoma baya fishi zo. Ai dole in yi fushi. Kwantar da zuciyanka zaunan nan. Ya aka yi haka kuma? Ya lissafin ya zama haka? Ye? bayani ai haka na lissafa gashi nan a rubuce. Ba ga haka lissafa ba. Ye? Ba ma sai an yi ne. Alhaji, To an zo an dan gwari. irin wannan mutane da kana ganin su ba a aje su a wurin kudi. Irin wannan a mai da shi can wurin lodin buhun shinkafa. A nan ne ya kamata a bar irin su. Amma kar ka bar shi a wurin kudi. Alhaji wannan dama ba ko ne na ce bari in zo maka da shi. Allah sarki. Na kai shi ina nuna mishi wurin iyayen gidanmu. Gaskiya. Yanzu muna shigo amma har ya ga irin turaren Sudan. Wannan na kan shin daki ba? Haka ne. Ya gan shi wai daga Sudan ne an kawo. Sudan yake? Shi ma daga Sudan ne. Ba Sudan yake? Ikon Allah. Kwanan nan ya zo wurin Hajiya Wadaci na. Hajiya Dija. Hajiya Dija. To ai dan wanta ne wurin ta ne ya zo. Yaro da basira. Kuwa duk mun rude ba abu bai shafe shi ba amma wai dan duba-duban da yake har ya fahimci abin da ake ciki. Ni ma yana gani na nuna nan ashe yana jin lissafi sai na ji ya ce 59. Yaro yana da kokari. Ai irin su ba sai da calculator ba lissafi ko daga ina za su gama. Gaskiya ne na yadda. Wannan ne ya zo ba shi da aikin komai ma. Kuma Ikon Allah. Alhaji.
Wannan idan zaka canza mishi wuri kar ka bar shi wurin kudi, wannan ka bar shi wurin sauke buhu a moto. Irin wannan a nan ake su, inda ba inda za a cire kudi. To, yau na yi hukunci. Kuna jina ko? Wannan bawan Allah da kuka gani. Yau shi ne in charge na wannan shago. Kwarai, abin da kaje ya fara, abin da ya zo kuma ka shi ya fara. Yanzu wannan ba. Shi. To ya fi koyi ya lissafi, kwakwalwan shi na ja. Na kuma ya yi abun nan da yawa. Kana da bayani. Ba dole ba mutum zo daga baya ya wuce ka. Karatu ne. Ba dole ba mutum da ya fi ka kwakwalwan lissafin kudi. Kai da calculator a hannunka ba ka iya lissafa abin da bai kai 100,000 ba kana rikicewa. To, shago da an zuba kudi aka miliyoyi ya ka bari abu yana lalacewa. Idan za ku bi shi ilimin shi ya bashi. Sai in saka ba maki. Alhaji ai ni ma a bani kanta daya daga sama zuwa kasa zan zuba gauta. Gauta mu na gwari. To Alhaji supermarket da ce ba gauta sai sa nan bushashe nan danye nan ja nan garin gauta. Ko kuma mu bude maka naka supermarket din daban da gauta. A fridge kuma ware min gefe da zan sa ko da galan daya ne na ban mi. Wanda ya zo ne ma akwai. Na ka maka su da wani magana ba. Na ce kana da bayani ne? Kai magana ba ne za ka yi magana. Ainihin ka awa uku. Ka ji abin da zai faru shi da sai ka buga mai mutum zai da kira ma kwamfuta. sai ka haɗa mai gwada ma Ka zo ka tattali da yayana. Waɗi ka kwaɗi sannan ka nuna min wai kai. Wai har alhaji wai yaya wai ni zai kira wai. Ce wai ya ba wannan wai shi ne manajan gunnan wai. shi ne ki koyi duk za su yi kesin nan wallahi Ni ba da faɗin ya ma. Sai ya tafi shi wancan ina shi ina wancan ya shekara ni ban san da ban ma san me ma ya gani jikin wancan bai da kushe mai sai ma mai mana da sakoro idan talatin kan nan ce Na ga tsohon banci. gara ne ya dawo shi nan irin dan bala'i shi komai
je an baki receipt ne kudin da kika bayar gaskiya yana kin yi siyayya jiya an baki receipt ba ki bada kuɗi ba kin ce da ki bayar kin dawo kin ba sai ko akwai discount da mai gida ya ce a yi a wannan shago amma ina ga ce kamar kina ba da kuɗin gaba ɗaya ne ba tare da an yi haka ba amma ya san in sani tunda bari karki damu ya haƙuri zo mu je gurin biyo ne ya haƙuri biyo ne follow me zan ne ka yawa zan ne ka sai mai magana kawai aikin ki lokacin da ta surutu ba customers wani irin ba customers kun tsaya nan bayan kun ba cikin ke ba customers mun taɓa rasa customers a cikin shagon nan mun bai sake baka jin magana da sani kullum magana ake amma sai binti bayan kun naka yake yi ko ka jin gaya maka ni ba ma na so ko da lokaci ina mai mata abu kullum ne mai mata Alhaji wato ranka daɗe wani ɗan lissafi muka ɗan ya ɗan dubulbulce amma na ɗan warware shi to wato ranka daɗe ka ganin 600,000 ne haka nan kuma 360 ne nan kuma 6,000 ne haka wato ranka daɗe akwai matsala a cikin lissafin ni dai na san tun daga azumi har zuwa yanzu ka sauke kayayyakin da farahi daga cikin kwarai a kusan 20%. To wato ranka daɗe da na lissafa abin da na lissafi ka gani ga abin da ya kama wanda wannan dora Allah tana bin mu daga ciki in dai za mu dan Allah saboda albarkar kasuwa shi yasa sai na ce to bari in sanar da kai abin da ake ciki. A mu nan shagon mu nan wa mako a koda wani lokaci muna kokari ne mu ga mun faranta ma customers din mu zuciya ko ba gaskiya ba dan haka a kullum muke discount akan abubuwan da customers mu suke siya in ka ji farashin mu daban yake da sauran shaguna ka gane ko kuma wannan yarinya ai regular customer ce ko da wani lokaci tana zuwa sayayya a nan gurin to amma ni abin da ya ban mamaki wai ya akai haka ranka da yanayin lissafin ne ga dai shikenan dai kawai ranka da ni illa dai kokarin da nayi kenan sani ya akai haka ya akai lissafi ya zama haka a daidai yake yi wani irin a daidai kana hauka ne ina gaya maka kana cin a daidai haka lissafi yake a yi lissafin daidai ne wani irin daidai kai ka kare ramin hankali mana a kowane lokacin kokari ka kora mana kwastomomi duk maganar da ake sai ya dinga wucewa ta bayan kunnen ka sani wo ban gargaɗe ka irin wannan abu ba to ba na so daga yau ba na so kai in ba komai so ba lafiya